Wannan mutumin tun da ya samu kaddara shikenan ya daina daga waya ta ke. I want problems always. Bari mu boye number in kira shi. To, private number kuma? Hey, baki. Hello my love. Baby. Dama ina son in yi wata magana da kai. What? Okay, to ina jinki. Wai me yasa ina ta kiran ka a waya amma baka dagawa? No. Anyway, dama ina son in wata magana da kai ne. Ina da ciki. I bet no vex, so I just buy this phone. Oh, na my name na SK. I just buy this phone for any junction. Na Sekoa na beg. Na wrong information. No, I beg my friend. No vex. So. Ba mahaukata bane idan kai mahaukaci